sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'u sararin gidan rediyo duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin gafarka mai gida na kowace ranar Attanin, Talata, Laraba, Alhamishi bakin karfe 2 zuwa karfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na gafarka mai gida. Wanda na gamara ga mahaifina, wanda kuma mahaifina sai da zufar jikinsa. Na rantse maka da Allah ba zan fasa ba sai na amshi abina. A lokacin Alhaji Kalta sai dariya, sai ce to tunda za ka amsa ba ga hili nan ba, ni dai ina ganin karka matsa ma kanka, karka waye kanka a inda baka san inda kake ba. Kaga wannan ma sauki ne, a yanzu haka ina iya ɗaukaka ƙara a kanka in ji Alhaji Kalto, an ce ka yi takardun jabu a kan wurina, kana so ka zo ka yi gwagwarmaya da ni don dai ana cewa wai ni mai kuɗi ne don ka samu wani abu a wurina. Aho, kuma ashe talakawa kun fara wayo, sai kun ga mai shi sai ku zo ku ce wanga wurin naku ne don ai ta ja in ja shi kenan a ce an cuci talaka. A'a, wannan bai kamata ba, bari a baka abinka. To ina mai tabbatar maka cewa ni Alhaji Kalto babu yadda za a yi kai nasara a wurina. Ina faɗa maka ne da babban murya, in dai baka ji bari ba to tabbas za ka ji oho. Yanzu mutunan ka shikenan ya ɗaga motarsa ya tafiyarsa, sai ne ya fashe da kuka. Duk da zarumtar da yake da shi, duk da ganin abin nasa ne, amma sai ya fara kuka, babu kowa tare da shi sai Allah madaukakin sarki. A lokacin ya fara tuna mahaifinsa a lokacin da yake da rayuwa da mamarsa. A lokacin da shi ya kama hanya kararas ba ya da ƙarfi, yanzu an yanke hukuncin kenan, sai zuciyarsa take cewa a'a, karka yadda da wannan hukunci, ka ɗaukaka ƙara. Amma wace ƙara ce shi wanda aka ce ma Usaini zai yi a yanzu ya shafi hawayensa? A lokacin da ya zo a gida a wurin matarsa. Matarsa ta tarbe shi ta ce, mai gida sannunka da zuwa, amma bai amsa ba. Ta zo a wurin sai ta ga yana kuka. Maimakon ta ce me yasa shi kukan, ita ma sai ta taya sa wannan kuka. Can a wani lokaci sai ya komo sunansa namiji, sai koma yana shafin matarsa hawayen idanunta. Ladiya, me yasa kike kuka ne? Ta ce, saboda na isko ka kana kuka. Mai kukan a tare, walakila ciwon da kake ji ko da ban ji shi ba in kwatanta abin da kake ji. Mai gida, duk abin da zai ci ka ya ci mu tare da kai. Sai ke cewa me kike faɗa ne? To wa zai kula da yaran kenan? Sai ta ce, Allah da ya ba mu su shi zai kula da su ko da ba mu da rayuwa. Kar ki sa kanki cikin wannan tafiyar. Wannan labarin ni kaɗai ne yake dubawa. Ta ce, za ka faɗi haka bayan tare muke da kai, tare muke bacci, sannan matarka ce? Ai duk abin da ya same ka ya same ni. Ka tabbatar da za ka haƙura, da a ce wani abu ne da za a tara wuya, da na tara nawa don dai a daddatse shi. Zaman ka tare da Asana da Usaina zai inganta rayuwarsu. Ni mace ce, rauni gare ni. Sai ta fara kuka. A lokacin nan sai ya kama ta yana lallashinta, ya ce, ya haƙuri matata, ki daina yin kukan nan, ba ni son kukanki. A lokacin nan shi kenan sai yake ce mata, abin da ya faru shine kin iske ni ina kuka, ni ma ban sani ba. Yanzu muka fito daga wurin shari'a, wa'in haƙuri in dangane da wannan labari, har ma ana zargi na wai da yin takardar jabu. Idan ban bar wannan magana ba, komi na iya faruwa.
shine na tsaya na lissafa ni diba, ina tare da mahaifina, ina ɗan ƙanƙane, ina yin aiki. Babana ya yi ciniki tare da wani mutum da aka ce masa Alhaji Kadi, ya siya masa wannan wuri da kuɗi, ya biya, ina kallonsa. Suka yi takarda irin ta saye, har ya kai ya sayi wannan wuri, har muka yi musu wasu takardar shaidar cewa wannan wuri namu ne. Amma yau a waye gari don ba babana da rai da mamata a ce yanzu wannan wuri ba nawa ba ne? Da abina wanda nake ciyar da iyalina da shi nake tunkafo, ba ni da komi face wannan. A lokacin nan matar ce sai ta kame shi, tana shafe masa hawaye. A lokacin nan sai take cewa, shi ka san azzalimi ba ya da tausayi, sannan shi azzalimi ba ya jin tsoron Allah, sannan azzalimi ba ruwansa da kowa. Zalunci ne ya kai ka ga mutum ka kama shi ka kashe don biyan bukatar taka, wannan shine zalunci. Zalunci ne ya kai ka yi sanadiyar raba abin mutum da abinai, wannan shine zalunci. Zalunci ne ya kai ka shiga tsakanin wani yadda za ka yi ka raba shi da matarsa don ka armike ta ko don ka yi lalata da ita, wannan zalunci ne. Zalunci ne zai sa ka raba mutum da gonar tasu. Yanzu ka diba a cikin karkaru da yadda ake yi, mutum da gonarsa ta gado wanda suka gada kakanni da iyaye, sai ka ga wani mutum ya faɗo daga sama, wai wannan wuri nasu ne, ko ko a'a ya za sai wannan wuri, ko ko ai ta takaddama, ai ta shari'a, wai sai ka ji har da gaskiya ya samu. Mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi duk isar mutum a duniya yayi shekara 200 a duniya, kuma idan ya mutu abin da ya aikata a shekara 200 da suka wuce za a maido masa kamar yanzu ne yake aikata shi a wurin Allah. Sai a maido maka abin yanzu gashi kana aikata, yanzu ka aikata shi. Me ya amfanin wannan ga ɗan adam? Ka nemi naka ɗan adam, kar ka zama hankaka mai da ɗan wani naka. A cikin wannan labari ma usar ɗanmu mai sunawa da abina, yanzu lokacin nan shi kenan sai yake cewa, ni dai sai na ga abin da ya hana matulu gashi.